abin da zake man jira yau kisa abin da zake man jira ba Shaibu ka zama da mahaifici da Shaibu ina zaman gaba da kai Ashar tana cinye ibada Shaibu duniya ba za mu tabbata ba kafiri kin kira ni dan ainihin kafiri Shaibu ina zan ce maka kafiri ne kin fada ka amsa kalmar shahada in ce maka kafiri Shaibu kin fada kin kara ni in ce maka kafiri ni na kafirta mutum na kafirta idan na taba kafirta ka Allah rabon duniya da na lahira ubangiji kada ka bani na fada miki ya Allah ka ne dai abin da nake gaya maka Shaibu ran da in yanzu hankalinka ya tafi a gaba zai da ran da biyar ba wasa bane a ce ni za ka yi ba wannan cin mutum kana zaman gaba da matar kana zaman gaba da tana zaman gaba da kai saboda kina haifar min ran da biyar ba komai ni da in zauna in tanka maka ni na san abubuwan da kai min amma ban tanka maka ba na yi hakuri ina kallon ka amma kai ne lokaci guda Shaibu ihun nan da kike min ba komai ihun nan da kike min ya ishe ni yauwa ni abin da na faɗa miki kenan ƙarshe ki tattara kayan ki bar gidan nan zan san yadda zan yi da yara na ba komai yauwa in uwar Hafsa ma zan kawo ta zauna min naji idan Hafsa na ga dama naji idan wata nake da in ma ko ma wace ce zan kawo ta kula min da yara na ta fara su maka nayi to yauwa ko me nake ko ke me nake faɗa miki bane Aisha na ji abin da kace min Shaibu na ji abin da kace min duk abin da kai min Shaibu ubangiji baya bacci to ni kina nufin wai ubangiji ta ne ubangiji yana bacci ki faɗa min ranar da nace miki ubangiji yana bacci ko baya kallo abin da kaga ni ba kula ka ne ba ni ba wani abu ne maka ba Shaibu yanzu ina kula ka fa ajiya wallahi na rance da wanda raina yake hannunsa yanda na ji ubangiji ya sa na ji annabi na ji ka dau waya ka je ka sawari karatun dina a can na je dab da kanka na ga tabbas sawara karatun dina kai nan kuma na ji kana cewa wai an barka kana shimfiɗa gado duk ina jin ka Shaibu kana haska bidiyo Shaibu yanzu kowa ka gaya wa Shaibu ni dai tabbas na ji wannan kuma yanda na ji Allah ya sa na ga annabi ki ji din da kika san kin ji to babu komai Shaibu rayuwa ce kowa ce dai zaka gaya wa ba zai wuce dai ba zaura ba to babu komai Shaibu na faɗawa ba komai na faɗa mata din duk abin da kai wallahi dan kanka ba komai to na ce dan uwarki ko dan ubanki a ba komai dan uwarki ko dan ubanki ni ban ce maka haka ba komai ki tashi ki bar gidan nan nace miki ba komai rayuwa ce an nima na ga rayuwar kin gyara in yau in na sawara na tura ba zaura yau kin yi Shaibu ne da kake a kullun ya ba sai sun yi fitsari akan gado da fitsari za mu kwanta maruha kullun fa nake budewa oba kullun sai na bude maruha a kullun ne kadai suke fitsarin kwanta ba za a yi fada ba ko kai za su hau ba su ne mun tsalle Shaibu in na zo kwanciya ya ni mu kwanta da lema da ba kwara in ya bushe a yi shimfiɗar ba amma ni ba za ka gaya mun ba idan ka amince in dinga shimfiɗawa a kan lema sai in shimfiɗa amma ni ba za ka gaya mun ba sai dai ka gaya wata Shaibu an faɗa wa watan to ba komai Shaibu rayuwa ce rayuwar ce na ce ki zo ki haɗa kanki ba komai zan haɗa to ki zo ki bari amma ka san yanzu abin da yake jikina ko da ka rabu da ni akwai hakkin ka inda zan kwanta da inda zan ci da inda zan sha duk wannan ya rage naki ke kika sanya zaki to dan haka in kaga kai zaka fita ka bar ni a gidan shikenan na rantse da Allah ba zan baki inda kike ci da inda kike sha ba ba zan baki ba komai Shaibu rayuwa ce duk abin da kai mun Allah yana sada da ni rayuwar ni dai na gaji ubangiji yana sada da ni ni ya manta da ni ni a cikin lissafi ubangiji ya manta da ni sai bai ga halin da nake cikin aure ba ya manta da ni yanzu daga zangar haka ka kare uwata da zagi ka kare ubana da zagi Shaibu ba so kike mu ci durun ba da ke ba nace miki ki zo ni ba na neman alheri nake nema ka ce me nake nema na ce ni alkhairi nake nema to ki ba kan ki bar gidan alkhairi nake nema ya nake nema ki bar ni a gidan da nake tsayen neman tsiyar
Shaibu ita rayuwa fa ba haka take ba idan kana neman wata. Shaibu rayuwa ba haka take ba idan ka ga Hafsa ta zo wallahi Shaibu duk abin da kai mun ubangiji baya bacci. Ni da in na ga Hafsa ta zo kai uban wa ya zo miki? Uwarki ce ta zo miki ko ubanki ne kike? Ba komai Shaibu ba komai. Uba na ya riga ya kwanta dama ba bayan da za a iya taso. To uwarki ce ta zo miki? Duk abin da kace ba komai Shaibu babu komai. Uwarki ce ta tsaya miki ke yi? Babu komai Shaibu nagode. Nagode ba komai. Nagode. A kai na aka fara aure? Nagode ba komai. Nagode. Da an kin fasa godewa ko ki gode ba ki kauna Allah. Kawai mutum kana zaune kana gidan ya dai yi abin da ta gada ma ya dai kai abin da ta gada ma. Me abin da na fasa shara a gidan nan ko na fasa goge gidan nan ko na fasa abinci Shaibu. Abinci ko ka ci ko kar ka ci zan yi shi a gidan nan me na fasa daga ciki. Me na fasa ko na fasa wanke mana tufa ko na fasa wanke ƴaƴa me na fasa nan ke shine a ranki to da haka in ni na ce miki ki hada kayan ki bar gidan ki je ba abin da na fasa to shikenan ba wani abu ni ba hakan ba bai wadatar da ni ba na ga Hafsa ta zo ko da ban ga Hafsa ta zo ba yau kika fara bari na ƴaƴa to Allah ya rufa asiri, Allah sauwaƙe, Allah ya ba da inda za a to ai ba ta sani ba ai ni ko aure na 10 ne a haka ka gani ka ce kana so ba wai 3 ba ka faɗa mata aure na 10 ko 20 ai babu inda aka ce wai mace idan ta yi aure 1 2 3 to aurenta ya haramta ba za ta ƙara aure ba. Aure na 100 naka ne na 101 insha Allah. Kai Allah ya rufa asiri ka haƙuri ka ji wallahi abun ne wani dariya ake bani wani kuma